Sabuwar waya a hannunki. Sabon waya ta salbi ba. Gaskiya ne na ji daɗi sosai wallahi shigo a garin Kano saboda duk wahalar da na sha wahala sosai akan sai na shigo Kano a hanya to amma inda na ji daɗi na shigo Kano tafiya ta ban yi tafiyar banza ba. So na ga Adamu Gwanja, na ga Fresh Area still ga uwa. Idan muka ga bidiyo ɗin nan mu ma Yau Anti Kaduna ga ki ga Gwanja. Muna yi miki barka da zuwa Kano. Gaskiya na gode sosai. To wani abun mamaki ma ta yaya aka yi har kika shigo cikin garin Kanon nan? Ta yaya kuma bacin naji an ce an saka tsaro a garin ku? Yaso gaskiya ne. Na sa a zuciya ta zan zo Kano. Kuma na zo Kano saboda ina so in nuna wa duniya cewa Allah da ya Zaria su gwalo gwalo suna da bakin ciki yan Zaria babu zuwan su Kano yan Zaria dawun ya sa yan Zaria babu zuwa City yan Zaria babu zuwa Salbi yan Zaria babu zuwa Shoprite yan Zaria bai da Kano tamkar London bana ku yi zaman ku cikin kauye yan Zaria yan Zaria Sabuwar waya a hannunki. sabon waya ta salbi ba. Gaskiya ne na ji daɗi sosai wallahi shigo a garin Kano saboda duk wahalar da na sha wahala sosai akan sai na shigo Kano a hanya to amma inda na ji daɗi na shigo Kano tafiya ta ban yi tafiyar banza ba. So na ga Adamu Gwanja, na ga Fresh Area still ga uwa. Idan muka ga bidiyo ɗin nan mu ma Yau Anti Kaduna ga ki ga Gwanja. Muna yi miki barka da zuwa Kano. Gaskiya na gode sosai. To wani abun mamaki ma ta yaya aka yi har kika shigo cikin garin Kanon nan? Ta yaya kuma bacin naji an ce an saka tsaro a garin ku? Yaso gaskiya ne. Na sa a zuciya ta zan zo Kano. Kuma na zo Kano saboda ina so in nuna wa duniya cewa Allah da ya